Kiwon lafiya ga shirinmu na kiwon lafiya. Mai sauraro ka ji don kana iya aiko tambaya kai ma. Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na kiwon lafiya. Wanda yake zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Idan muka natsa a cikin shirin za ku ji Zainab Suleiman dauke da rahoton da ta hada mana a game da cutar zazzabi da kan iya kama mutum a kowane lokaci. Sunana Isa Randawa da zan gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance tare. Kiwon lafiya ga shirinmu na kiwon lafiya. Mai sauraro ka ji don kana iya aiko tambaya kai ma. Da sunan Rabbana wanda shi ke mulkin duniya. Ya kage farin wata kuma shi ne yayi samaniya. Ya sanya rayuwa ba ta daɗi in ba lafiya. Masu saurare barka da wannan lokaci, barka mu kuma da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kiwon lafiya. To a cikin shirin na kiwon lafiya dai a yau za mu tattauna ne tare da likita Maryam Haruna da ke garin Zamfara. Sannan kuma za mu tattauna ne a game da cutar zazzabi wacce take kama mutum kusan lokaci zuwa lokaci. Za mu ji daga bakin Maryam insha Allah. Likita muna maki barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To likita da farko za mu so mu ji mece ce ita cutar zazzabin wadda wasu mutane suke kira da masassara ko kuma janti? Wato shi dai zazzabi, idan aka ce zazzabi irin mutum ya ji ga jikin shi cewa lallai gaskiya ina da matsala ga jikina bana jin daɗi. Kuma shi zazzabi abin da yake kawo shi to za a iya cewa cuta ne, za a iya kuma cewa ba cuta bane. Abin da yake faruwa idan mutum ya ji zazzabi kamar lokacin da wata cuta ta shiga jikin mutum, wanda haka yana nuna alamar cewa tsojoji waɗanda ke cikin jikin mutum wanda suke ba shi kariya ƙarfinsu ya yi ƙasa, wanda hakan ne zai iya sawa to da zaran wata cuta ta zo ta shiga jikin mutum sai ya fara jin irin sanyi-sanyi hakan nan, ko kuma ya ji gabaki ɗaya jikin shi kamar an mishi duka, ko ya ji wasu gaɓoɓi na jikin shi na mishi zafi dai hakan nan. To likita za mu so mu ji me ya kamata mutum ya yi idan ya ji ya kamu da alamun ita cutar zazzabi? Abin da ya kamata mutum ya yi lokacin da zaran ya fara jin zazzabi a jikin shi, wanda zai ji alamu kamar irin su ciwon kai, ciwon gaɓoɓin jiki, wani ma za ka ji kamar za ka yi amai. Kana so kuma kai amai din amma ba zai fita ba. Wani zai ji ciwon baya, wani kuma zai dinga ɗari, jiki ya dinga jin sanyi, jiki har yana karkarwa. Abin da ya kamata mutum ya yi da zarar wannan lokacin da zarar ya ji irin haka shine ya tashi ya tafi asibiti, saboda cututtuka da dama ke kawo irin wannan. To idan mutum ya ce zai zauna gida ya sha magani, zai iya yiwuwa ya sha maganin da ba a kan cutar yake ba. So don haka abin da ya kamata kawai mutum ya yi da zaran ya ji haka shine ya je asibiti wurin likita don ya nema mishi maganin da ya kamata ya sha. To mutane da dama idan dai suka kamu da zazzabi sukan sha abubuwa don ganin sun samu waraka. Shin kowane magani ne aka yi musamman don yaƙi da cutar zazzabi? Maganin da mutum ya kamata ya sha idan yana jin zazzabi duk da dai ya kamata ya je asibiti. Amma dai irin yadda mutane muke, kawai idan kana jin zazzabi ka ji wani ciwo sai ka ɗauki magani ka sha. Ana shan kamar irin paracetamol, sannan saboda zazzabin da ake ji yana abun nan kashe irin jin zafin da mutum yake ga jiki idan na gaɓoɓi, sannan ana shan ibuprofen. Shi ma magani ne sosai wanda yake amfani lokacin da mutum ke jin zazzabi. Tun masu sauraro shirin kiwon lafiya kenan kuma yana zo muku ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yanzu kuma lokaci ne da zamu bi Zainab Suleiman domin mu je rahoton da ta hada mana a game da yanda al'umma suka dauki ciwon zazzabi da kuma abubuwan da suke yi. Shirinmu na lafiya duk kuna iya aiko tambaya. Likitoci za mu je don su amsa mana tambaya. Mu zo mu gaya muku duka amsoshinku na tambaya. Idan ba lafiya ko shirin nan ma baya zuwa sabo. Idan kana zazzabi me kake yi? Sunana Muhammad Kabir. Ina zuwa ɗakin magani ne domin samun maganin da zan sha in samu sauki. Magani kake sha ko allura? Magani ake bani, idan bai yi bane sai a canza a mani allura.
Asibiti kake zuwa ko ɗaki ba da magani kamar yadda ka ce? A ɗakin shan magani nake zuwa ba asibiti ba. Me yasa ba ka son zuwa asibiti? Gaskiya asibiti in zaka je yawanci zaka je abubuwan da tsada saboda so da dama magunguna in zaka siye su nan cikin gari zaka ga sun fi sauki. Sunana Malam Isa Abbatuwa Jambango. Ka taɓa yin zazzaɓi? Ƙwarai da ainihin zazzaɓi kan. Ya kake ji idan kana zazzaɓi? Ga ina jin ƙarfin jikina ya ragu, ji nake jikin ya nakasa ya tsaya. Wani irin mataki kake ɗauka don kula da lafiyarka? Wata sa maganin dai ma ba ƙwarai ba, amma na so in sha magani na icce. Saboda ko yanzu ga maganin na icce in kuma mutum na so yanzu ma in bashi je jika a sha. To a gaida Zainab Suleiman da ta samu zantawa da al'umma a cikin wannan shiri don jin ra'ayoyinsu daban-daban idan zazzabi ya kama su. To likita ina ga lokaci yana hararen mu yanzu kuma sai ki ban kwana da masu saurare. Masu sauraron mu nan zan dasa aya ta yi muku ban kwana da fatan Ubangiji Allah ya sa abun da muka faɗa ya yi amfani gare mu baki ɗaya kuma ya ba mu lafiya inda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya inda kuma ke da lafiya Ubangiji ya ƙara musu lafiya ya kare mu da cututtuka zamanin nan da ke kawowa ko da yaushe. To madalla mun gode kwarai masu saurare a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept musamman ma dai Zainab Suleiman da kuma ita likita Maryam Haruna da muka kasance a cikin shirin. Sunana Isa Randawa nake cewa mu zama lafiya kuma da alkhairi. Bari mu baku da mabudin kunni. Rana ta farin ciki yau Zainab ke murnar Happy birthday to maman mama mun shirya mazuba maki bai cikan waka. Wakar birthday na Zainab yau na ce zan yi ta in kare. Maman mama Happy birthday. Minti 50 nake so waƙoƙi biyu in yi in ture. Yau Zainab ce take birthday. Ya sa ta ado ake in maman mama ta zo ta kan kere. Maman mama Happy birthday. Alkhairi ne muke fata Zainabu mai halin kirki. Rana ta farin ciki yau Zainabu ke murnar Happy birthday to maman mama mun shirya mazuba maki bai cikan waka. Maman Zainabu zan gaida Hajiya Baraka uwar kirki. Maman mama Happy birthday. In mama ta zo cikin taro mata sai idai su gaishe ki. Yau Zainabu ce take birthday. To ni ai imani mamaki domin na san da sun san ki. Maman mama Happy birthday. Hali na kwarai da alfarma mama na ta haye wannan. Rana ta farin ciki yau Zainabu ke murnar Happy birthday to maman mama mun shirya mazuba maki bai cikan waka.